abokina, wannan yarinyar da kake soyayya da ita ba fa dole ne sai ka mata ƙarya ba, ba dole ba ne ba. Mu matasa abin da muka kasa ganewa shine mata fa suna da fahimta, wasu matan suna da fahimta, wasu matan suna da fahimta. Idan wani abu ya shige ma duhu a rayuwarka, ka kira yarinyar nan, ka kira ta a waya ko kuma ka zaunar da ita, ka faɗa mata gashi wanda ke faruwa. Na tabbata za ta fahimce ka, na tabbata. Saboda a lokacin da Allah ya taimake ka samu yarinyar da ke da fahimta, to kai kan kana cikin alheri sosai ma kuwa, kana cikin alheri. Don duk macen da aka ce wai sai ka mata ƙarya za ku zauna lafiya, to gaskiya akwai matsala. Don kai gaggawa tattare kayanka ka raba da ita, saboda za a waye gari wani lokaci zai zo wanda idan baka mata ƙaryan nan ba za a zauna lafiya ba, kuma wannan ƙaryar da kake mata zai saka ka a cikin matsala babba ma kuwa. Saboda ita soyayya wadda aka gina ta akan ƙarya, kai ma ka sani, ni ma na sani, don haka ba sai na faɗa maka ba. Duk soyayyar da aka gina ta akan ƙarya akwai matsala. Allah ya samu dace.